labarin bayyana zan bayar soyayyar bahijja ne a zukatana madara so da juna cikin jikina samari na da sun yi tari da dandazo kiran da nake gare ni kamar madara ta zo santa nake a raina tana yonin gizo babanta ya hana ni santa ya zanyi ma zo gare ni zuciyata na da suma da zuciya ta fara limin gine da suma mai kyawu ce bahijja madara so da juna na je gidansu mai suna dan ta zo na sami na zauna domin ta zo kallon ta ni nake yi kamar so da rana kyawun da ke gare ta ni ne na so a raina sunan ta ce bahijja kamar na zana suna sunan ta ne gare ni a cikin ginin jikina ito ne yakan na zuciya tana bugawa na je gida na zauna tunanin ke gujewa zuciya ake rigewa baki tana fitarwa sanda nake bahijja hankali na ya dawo abokina yana kuka tsarin raina da wanda ne gare ki karɓi lafazina yau gani gare ki karɓi wasirina ina son ta tana sona mahalin juna bahijja na gare ni babanta ya buke bahijja na gare ni babanta ya buke babanta ya buke babanta ya buke babanta ya buke